Music Studio. C1C Produce. Idona ban taɓa ganin kamar ke ba, kuma a farke ba wai ina a bacci ba. Ki wuce ta gaba nan kuma baki waigo ba, a sannu kike tafiya ba da sauri ba. Ki alfarma na ga fuskar ki, hada labbanki masu jan baki wayo. Kyakkyawa bayyana fuskar ki, zuciya ta yi na'am da kalamin ki wayo. Gare ka bana koyon fuskata, zuciya ta yi na'am da kalamin ka wayo. Tunda na ganki na fara aikin nema, komai na samu sai na je na kike ma. Inna tuna ki sai na fada wa mama, dan ita ce take kara mini himma. Inna tuna ka sai na fada wa mama, ni ma ita ke kara mini himma. Ta fada mini ba kunci ko na dama, kuma kullum sai ta gaya wa Allah mama. Ni na san budurwata ta yi na cikin mata, ko da ina cikin kunci ita ke nuna min mafita. Halinta ba kamar mata ba, ban ga ta yi tsara ba, ba ta yi arha irin sauran ba, samunta ba sauki ba. Halinka ba kamar saura ba, dan baka yi tsara ba, baka yi